daraja ne mu karshen daraja sai mata. Rahama ne ku mata, rahama ne, daraja ne ku karshen daraja sai mata. Rahama ne mu mata, rahama ne, daraja ne mu karshen daraja sai mata. Jama'a, 'yan uwana, barkanmu da wannan lokaci, tare da farin cikin sake saduwa a cikin ƙayataccen shirinmu na taimakon kai da kai na cikin wannan shafi mai albarka mai suna likitan ma'aurata. To, kamar yadda kuka sani ko kuma yadda aka saba, yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi ma'aurata, wato mata da miji masu aure kenan. To, a wannan fannin za mu yi magana ne a fannin da ya shafi saduwa da iyali. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar muhimmanci, sabida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi aure don ku hayayyafa, domin in yi alfahari da ku ranar alkiyama. To ya yan uwa, Allah ya sa muna cikin waɗanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da mu ranar alkiyama, kuma Allah ya ba mu zuri'a ɗayyiba. To, za mu yi magana ne akan wasu matsaloli da suka daɗe suna faruwa tattare da ma'aurata ta fannin ya mace ko kuma shi kanshi mijin. Akwai mazajenmu da yawa, zan ɗauko magana akan maza. Akwai mazaje da yawa waɗanda za ka ga cewa ko kuma za ki ga cewa a yayin saduwa da iyalansu minti ɗaya tal suke yi, wani ma baya kai minti ɗaya. Me yake kawo haka? Gaskiya wannan abin mu tambaye kanmu ne. Ba ma tunanin cewa wannan wata matsala ce ko kuma wata ƙalubale wacce take da hannu dumu-dumu wajen rarrabuwan aure. Yayin da matarka ta aure ka, tana tunanin cewa jarumi ne kai. Bayan an yi aure, lokacin da ka zo za ka sadu da ita, sai ta ga ashe ba haka ba ne. Sai ta ga 'yan sakanni ko kuma minti ɗaya tal, mai ƙoƙarin gaske ne yake yin minti biyu. Wai har ka gaji, kaya mata sai keke, sai ka ce gungumen itace, ture ka za ta yi. Saboda me? A lokacin da kai kake jin ka gamsu, ita a lokacin take jin ƙarfi, take jin sha'awa na taso mata. Lallai wannan abu ne da ya kamata mu kiyaye shi, kuma mu taimaki kanmu da kanmu domin mu gyara zamantakewar aurenmu. To, kamar dai yadda kuka sani, akwai mutanen da suna son su dinga daɗewan amma ba su san yadda za su yi ba ne. To insha Allahu zan ba da 'yan wasu shawarwari dangane da yadda mutum idan zai sadu da iyalin shi za su ɗan dinga jimawa. Da farko dai, matsalolin sun kasu kashi gida biyu. Imma namijin yana da sanyi a jikin shi, wanda shi yake hana gabansa su daɗe suna motsawa. Kusa akwai wanda yana da sanyi mai yawa a jikinsa, ba saduwa da iyali ba ko wasu ayyukan nema, da ya fara sai ya dinga jin gaɓoɓinsa suna sassagewa. To akwai matsala ta sanyi a wannan ɓangaren. Na biyu kuma, idan baka da sanyi, to akwai 'yan dabaru da ake bi waɗanda suna taimakawa matuƙa wajen gyara zamantakewar aure. Saboda matarka ba za ta taɓa jin cewa ka kwanta mata a rai ba har sai ka kasance jarumi wanda kake biya mata buƙatar ta yadda take so. To, hanya ta farko shine, a lokacin da ka zo saduwa da iyalinka, kar ka je mata kai tsaye sai ka ce jaki. To ai ko jaki ma idan zai sadu da 'yar uwarsa jaka, sai ya ta mata 'yan wasu abubuwa dai na jan hankali. Kai bunsuru ma ba kwa lura ne? Bunsuru idan zai sadu da 'yar uwarsa akuya, ya dinga mata wasu ƙara kenan da wasu ƙaraji, yana binta yana sansanata har sai ta gane cewa ga abin da yake so. Mu ko a cikinmu mutane akwai waɗanda da yawa
da yawa sun mafi yawa 70% a cikin 100 idan za su sadu iyalinsu kawai mutum takama yake da ya je kawai salamu alaikum ke zo nan kawai shi kenan sai ya kama daddanne ta kawai abin da ke so. Ya za a yi ta gamsu, kai ma ya za a yi ka gamsu? Za ku yi abin ba ko armashi ba ku ma san me kuka yi ba. Da Allah a gyara wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, nan da nan yake raba aure, nan da nan. Saboda kai ne yau kasa da ita ba daɗi, ta fita waje, ai ƙawarta ta kawo mata ziyara, ita ma tana da aure, sai ta bata labari mijina ya min kaza yana min kaza, in ya fara sai mun yi minti 30. Kana ganin ba za a karya mata gwiwa ba? Dole za ta ji a ranta cewa kai gaskiya ita ba ta yi sa'an miji ba. Kaga wannan ƙalubale ne. To yadda ya kamata shine a lokacin da ka zo saduwa da iyalinka, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka aika mata da ɗan saƙo kafin ka fara ƙoƙarin kusantanta. Wani irin ɗan saƙo ne? Ban ce fa ku aiki yaro ya je faɗa matan ku za ku sa, a'a ba haka nake nufi ba. Ana nufin ka fara yi mata 'yan wasu wasa da 'yan dabaru, kana jan hankalinta, kana tattaɓa ta, 'yan wasu kalamai na jan hankali. Shine Hausawa suke cewa batsa. Me ne matarka ce kai mata? Yi mata matarka ce ai. Dan kama matarka batsa to me a ciki? Gatsau ka dinga ɗan kiran sunan abin, kana ɗan abin nan, zaka ga tana tada hankalinta. To daga wannan lokacin kai sha'awanka ya tashi, ita ma sha'awanta ya tashi. To ba kuma kai tsaye za ku fara saduwa ba, a'a. Abin da ya kamata ku fara shine shafe-shafen juna, kuna kisan juna, aƙalla ba a ƙasar ba ku ɗauko da minti 10 kuna haka. Minti 10 kuna haka. Abu na biyu kuma, bayan kun ɗau minti 10 a cikin wannan yanayin, bayan kun ɗau minti 10 kuna shafe-shafen juna, kuna kisan ɗin juna, lokacin sha'awarka ta yi ƙarfi, ta ma ta yi ƙarfi, kana shan wasu wurare na jikinta. Ku yi haƙuri yan uwa, ba batsa nake ba. Ina so in taimaka ne wajen ƙara ƙarfafuwan zamantakewan aure a wannan zamanin, wanda wannan fannin shi yana nan ba ɗaya daga cikin fannonin da suke kashe aure. Bayan kun yi minti 10, kai in so samu ne ku ije agogo a kusa da ku. Bayan kun yi minti 10 kuna wannan yanayin, a lokacin za ka iya fara abin da kake so. Lokacin da ka yi nisa, in ma ka kawo sperm, to na san a lokacin za ka ji gabanka, saboda ni ma mai iyali ne. Na san a lokacin za ka ji gabanka duk sun sake maka, kamar ma ba za ka iya wani motsawa ba. Ita kuma za ka ga a lokacin take jin ƙarfi. To kar ka damu da haka. Ana so sai ka ɗan kwanta jim kaɗan na tsawon ko da minti 3 ko 4, kai in za ka iya minti 5 a jikinta. Sa'an nan a lokacin za ka ɗan fara jin wani ɗan ƙarfi ya fara zuwa maka kaɗan. To sai ka ɗan koma sai ka kwanta. To lokacin da ka koma ka kwanta, in har bata gamsu ba, za ka ga tana ɗan jawo ka, tana ƙoƙarin taɓa ka. Kar ka ji ranka ya ɓaci, ka bar ta a hakan, sannu tana taɓa ka, za ka ji komai ya sake dawowa daidai kamar ma ba kai ba. Alhaji sai ka tashi ka koma bakin aiki. Idan ka lissafa mintocin da kai, aƙalla sai ka samu kusan minti 30 da kai da matanka kuna jin daɗin juna. Sai kaga kana sa mata albarka, ita ma tana sa maka. Kana alai albarka, tana nagode Diana, nagode masoyina, nagode hobbina, nagode annurin raina. Me yasa ta faɗa maka haka? Tana jin daɗi. To wannan su ne matsalolin da mu ban fuskanta ba
sai muke kamar irin yin abin bisa rashin fahimta. Ka je ma matarka gazar kawai ba shauƙi ba komai, bata ji shauƙi ba kai ma baka ji ba, ka yi abin da kake so minti ɗaya ka sauka. Gobe ko ka zo ba ta dinga sha'awanka ba. Tabbas ku yi haƙuri, ba batsa nake ba, gaskiya nake faɗi. Wannan shine abin da malamanmu ba sa son su dinga furtawa. Me yasa? Yana da kyau a dinga faɗakar da al'umma a wannan fannin. Ko da dai akwai wasu malamai waɗanda suke kamo waɗannan fannin, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ƙwarai da gaske ana samun nasara daga waɗanda suke ji kuma suke amfana da shi. Don Allah 'yan uwa, ku ji kuma ku amfana da abin da ake karantar da ku jarraba, zai yi aiki. Haka zalika idan kuma sanyi ne da kai, idan sanyi ne da kai, idan ciwon sanyi ne da kai, shi ma akwai mafita. Na farko shine ka kasance ma'abocin neman magunguna. Idan kuma kana so ka hada da kanka ne, to bari mu bada a takaice wasu magunguna da in kai amfani da su zaka samu kwarin gwiwa insha Allah. Na farko dan uwa ko yar uwa, ana so za ku nemi tafarnuwa ɓararre cikin gwangwani, kamar akalla gwangwani ɗaya ɓararre, sai a markaɗa ta, ruwanta kar ta wuce gwangwani 2. Abu na biyu kuma, za ku nemi ruwan lemun tsami, zallar ruwan akalla gwangwani 2. Sa'annan kuma sai ka samu zuma mai kyau fiyo gwangwani 1, zuma mai kyau gwangwani 1. Abu 3 kenan ko? To sai akwai wani magani, wannan idan ka je Islamic chemist sai ka tambaya, sunan shi apple cider. Idan ka nemi apple cider, ana so ka zuba ruwansa gwangwani 1. Sa'annan bayan ka yi wannan haɗin sai ka kawo tsamiya, sai ka jiƙa shi ruwansa shi ma kar ya wuce gwangwani 2. Sai citta, shi ma ka sai kamar citta na naira 50, ka jajjaga ko ki jajjaga shi, ki jiƙa shi da ruwa wanda shi ma bai wuce gwangwani 2 ba. Ki haɗa su ki dinga sha cokali 2, safe kafin ki karya, dare kafin ki kwanta ko ka kwanta. Idan kuka yi haka, za ku samu ƙwarin gwiwan zama da junanku. Allah Ubangiji ya samu dace, amin summa amin. Kar ku manta ku yi subscribe da wannan channel namu mai suna likitan ma'aurata. Insha Allahu za mu ci gaba da ƙarar da juna akan yadda za mu zauna zamantakewan aurenmu lafiya, kamar yadda mukan yi aure ne cikin soyayya. To ya kamata mu dawwama muna son junanmu. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Na gode masoyana.